abubuwa guda 5 da ya kamata a ce kai da kake kallo na ka mallaka zuwa lokacin da za a ce ka kai shekara 40. In so samu ne ka mallaki wa'annan abubuwan duka 5. In baka iya mallakan 5 ba, a ce at least kana da 3 ko 2 a cikin su. Ka kai shekara 40 baka mallaki ko ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan ba, gaskiya akwai matsala. Ya kama duk yanda za ka yi a rayuwa a ce ka mallaki ɗaya guda 2 ko 3 ko ma 5 ɗin in so samu ne zuwa lokacin da za ka kai shekara 40 ɗinka. A lamba na 5 muna da gold, wato zinari kenan. Wannan zinari ya kamata a ce kana da shi a rayuwanka. Kaga abu ne mai daraja sosai a kasuwa, wanda idan kana da shi a ije wani matsala na iya samun ka, ba sai ka nemi wani ba. Za ka ɗauki abinka ka je ka siyar, ka biya bukatunka. Abin da za ka siyar tsakan minti 2 minti 3 ka siyar abinka, ka je ka biya bukatunka ba tare da wani ya ji ka ba. Ko irin in dai kai mazaunin ƙauye ne, irin dabbobi haka su akuyoyi, sa da sauransu dai, ya zamana kana da wani abu a ije wanda idan matsala ya kama ka ba sai ka tambayi kowa ba zuwa lokacin da ka kai munzili. A lamba na 4 kuwa muna da kasuwanci. Duk yanda za a je a dawo kafin a ce ka kai shekara 40 ka tabbata kana da kasuwanci. Ba ma shekara 40 ba, lokacin da za a ce ka kai shekara 20 30 haka, a ce kana da kasuwanci kwakwara a hannunka, yana da matukar amfani. Sai kuma a lamba na 3 muna da mata, wato kai aure kenan, iyali. Zuwa lokacin da za a ce kana shekara 20 ko 25 dai kafin 30 a ce ka yi aure a rayuwanka, ko kai ka san wannan yana da matukar muhimmanci, abu ne da ya kamata a ce ka yi shi. A lamba na 2 kuwa muna da abin hawa. Wannan abin hawan na iya zama mota, ka iya zama mashin. Kaga lokacin da ka kai shekara 40 kana gangarawa ka doshi 50, akwai inda kake takawa kake zuwa, ba lalai ka iya zuwa ba yanzu saboda girma ya fara zuwa maka. So ya kamata a ce kana da abun hawa. Wannan abun hawan zai taimaka maka sosai. Sai daga ƙarshe a lamba na 1, abu mafi muhimmanci da ya cancanci a ce kana da shi lokacin da ka kai 40 kana gangarawa shine gida ko fili. A ce kana da gida, wannan gidan mallakin ka ne, ko wannan filin naka ne, kana iya ginawa kowane lokaci, ko kana iya siyarwa ka yi wani abu da kuɗi. Amma dai kar ka yadda a ce ka tsallaka shekara 40 ka doshi 50 60 baka da gida baka da fili. Ba ƙaramin abu bane wannan.